wata rana manzon Allah ya taso daga gida za shi idi, sai ya zo ya tarar da yara ana wasa, amma sai ga wani yaro shi kadai ya koma gefe ranar idi, yaron yana kuka. Jama'a, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasa Allah ya bashi wani matsayi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce mun aiko ka ne don ka zama rahama ga al'umman duniya. Manzon Allah na kallon yaron, ga yara na wasa, amma ga wannan yaron yana kuka. Manzon Allah sai ya kuso da wannan yaro, ya rike hannun wannan yaro, kuma yaron bai san wa ke rike da shi ba. Sai ce, ma yubki, me yasa ka kuka? Sai ya kyale. Annabi ya ce, me yasa ka kuka? Sai ya ce, don Allah rabu da ni. Annabi ya haƙura ya ce, me yasa ka kuka? Sai ce, nace ka rabu da ni, da'ani ya rajul. Daga nan shi wani ce mai, a'a, me yasa ka kuka? Annabi da ya ce ku kyale shi, yaron ya kiya. A ƙarshe manzon Allah ya lallashi yaron, sai yaron ya ce yana tare da uwarsa da babansa. Babansa ya tafi yaƙi tare da annabi Muhammadu. Daga fili yaƙi an ka kashe ubansa. Ya saura daga shi uwa, amma baban ya bar mai arziki. She uwar she ta yi aure, kuma ta yi aure ta zauna kuma cikin gidansu. Ya ce da imana da sabon mijin she suka mai da ni kaman bawa cikin gidansu. Arzikin da babana ya bar min, sabon miji ya taimaki imana suka cinye. Har ya kai ƙarshe suka kore ni cikin gida. Yau ranar idi da na fito, na ga yara na murna suna dariya, wannan abin she ya ƙara min baƙin ciki, saboda ni ba riga ba abinci, gashi kuma an kore ni gida. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam she ya kama hannun yaron, sai ce su shiga gida. An ka ba yaron abinci, ya ci ya ƙoshi, ya ɗauko riga na idi mai kyau ya sa ma yaron. Shi yaron annabi ya tambaye shi, ya rabbi, ka yadda ni annabi Muhammad in zama babanka? Ka yadda na Aisha ta zama ummanka? Ka yadda da na Fatima ta zama yayanka? Ka yadda Sayyidina Ali ya zama rafaninka? Shi ce, wa kaifa la arda ya Rasulullah. Wurin ya gane ashe annabi Muhammad ke magana da shi. Yaro ya ci abinci, an sa mai kayan idi. Annabi ya kama hannun yaro, suka fito waje. Yanzu yaron murnansa sai ya fi murnan sauran yara. Suka ce, ɗazu kana kuka, ya yanzu ka dawo kana murna? Sai ce, ya kamata in murna. Ya ce, jiya ban da baba, yau babana ne annabi Muhammadu. Ya ce, imana ne na Aisha, yau ni ne ƙanin na Fatuma, sai da na Ali shi ne rafani na, Alhassan da Husaini su ne ‘yan uwaye na, yaya ba zan yi murna ba? Yaron suka ce, kai, da mu ma a ce babanmu ya mutu filin yaƙi, mu ma mu samu irin naka da ka samu. Miskin, wallahi jama'a, in kana cikin halin talauci da wahala, canji ya yi ƙarfi, shafa kan maraya. Wallahi Allah ya huwace maka. Ban ce gobe ku shiga gari ku yi ta shafa kan marayu ba. Abin da nake nufi, kai ne ka zo ka tarar da maraya yana kuka, yana cikin halin damuwa, kama kansa ka shafa, kana lallashinsa, ka cire wani abu mai tsoka ka bashi. Wannan abin da kai Allah ya huwace maka arziki. Allah ka ba mu iko mai haka. Wal yatama wal masakin wa bin sabil wasailin. An ce wa bin sabil mai tafiya, balle masallacin tudu. Bala Idris na fito Burkina Faso zani Mali, banda kudin lori ku bashi. Na fito Abirkus zani Togo, wallahi kudin lori na ya kare, a bashi, ko da ƙarya yake ku bashi. Sakayyan ku na wurin Allah subhanahu wataala. Wasailin, da waɗanda suke tambaya, wani ya shigo masallaci da ma fi sabilillah, mata na ba lafiya, ko da yake yanzu masu ƙarya suna da yawa, ya je da ƙaryansa. Mu abinda muka bayar, mun bayar ne saboda Allah. Ina fata muna fahimta. Sa'annan shi Allah ce, wa fil riqab, idan bawa yana son ya enta kansa, bai da arziki, yana son ya fanshi kansa, she ka samu labari, ba da wannan arziki ka fansar da shi, ladan ka na wurin Allah. Kaga wa'anga duka da Allah ya kawo duka, yanzu sannan Allah ce wa aqama sala, sai yanzu aka zo kan sallah. Sallah shi da zo wurare 8, Allah ya kawo laysal birra an tuwallu wujuhakum
قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حب ذوي القربى واليتامى والمساكين وبن السبيل والسائلين وفي الرقاب فنسيتي وأقام الصلاة. شي جماعة صلى بيت تبتا إذن وعند أبا بك جارسو كان صلى كان تن أمانة كان صلى كان قرية كان صلى كان تن كدن متاني kana sallah kana damfara kana ganin sallan na ya fi da kai ranar tashin alkiyama she kai aikin alheri aikin nagarta wa aqama as-sala sa'ana wa ata az-zaka wal mufuna bi ahadihim idha ahadu da waɗanda suke kulla alkawalin su in sun yi alkawali kaga nan muke da matsala masallacin da ranar lahadi muna da daurin aure